A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko suna na Alhaji Aminu Nasta wanda suke faɗin Aminu da ɗan auta ciyaman na Dambe na jihar Katsina. Wakilin kuma mai girma gwamnan jihar Katsina a ɓangaren matasa. Na rayuwa ko a ɓangaren Dambe. To gaskiya ne, alhamdulillahi yanzu da kun same mu akan aiki muna da tattauna da ku a nan gidan Dambe na jihar Katsina wanda yake a nan open theater. So gaskiya ne ka san shi da abin da zaka yi zaka samu inda kana samun nasara zaka samu akwai kalubale a ciki. So kuma kamar mu yadda Allah ya daga darajar namu ni kwa kungiyoyin Dambe ni promoter ne. Zaka samu za mu ɗauko wani wanda bai kai ba ko ana ganin duniya bata san shi ba cikin iyawa Allah da taimakon Allah za mu zo mu dage mu jajirce wasu inda za ga Allah ya sa jama'a sosai. So kuma shi wannan aiki da kuka ne dan ba aiki ne da ke bukata hakuri da jajircewa saboda zaka taka kaya kwalba kusa ka gangare. Normally ma da muka zo muka fara abin kamar an mana turin je ka mutu. Na gangare na jire lahiya lau ko targade bai yi ba. Ta kai ga mun zo yau duk wani inda ake Dambe a Najeriya jihar Katsina nan ita ce a gaba. Kowa ya zai yi sai dai kai koyi a gurin mu ba mu koyi a gurin ka ba. Wannan nasara ce da muka samu ga Allah madaukakin sarki. Na yan Dambe? Ai ka san shi ko ina babu inda Dambe zai iya faruwa ba. In rikici ya faru, ka san shi rikici ba zai taɓa faruwa ba a ce kowa da gaskiya shi. Za mu zo mu yi hukunci wanda yake na gaskiya, wanda yake da gaskiya mu baya gaskiya, wanda kuma ya laifi in ka laifin mu tsaida ka ne za mu tsaida ka. In ka laifin da za mu ma tara ne za mu ma tara. In ka laifin da za mu hukunta ka a gaban jama'a ka je ka ba wa jama'a hakuri za mu yi. So kuma kusan cikin ikon Allah, Allah ya sa hannun shi a hidiman mu za ka ga duk abin da za mu yi za a yi lafiya a gama saboda duba da kyakkyawan shugabanci da muke badawa da yadda Allah ya sa mana hannu a lamarin. Alhamdulillah shi dai Dambe ala kulli halin muna haɗi ba zai iya kaiwa inda ake so ya kai ba sai an yi abu biyu zuwa uku. Na ɗaya ku mafarauta labarai sai kun tallata shi wanda yake zai daraja kamar da ƙwallon ƙafa ta daraja a duniya. Idan babu wannan media Dambe ba zai yiwu ba saboda ku ne za ku yi talla kowace ƙasa countries da dama a zo a gani. Sannan nan ne kuma za a iya samun safanso wasu kamfaninnika da dama za su zo su ɗauki nauyin 'yan Dambe. Sannan kuma dole yara sai sun yi tarbiyya sun aje wasu abubuwa na ba daidai ba su gane cewa lalle su 'yan wasa ne masu 'yanci. Muna ganin ci gaban Dambe tunda sabanin da inda aka kwana aka tashi zuwa wasu 'yan shekaru biyu kaga akwai wani kamfani da ya taso na Dambe Warriors ya yi kokari amma adawa da hasada ta wasu ƙungiyoyin Dambe kaɗan ta ɗan taka rawa wurin da kamfanin ya ce bari ɗan zuba ido ya ga in su wa'annan da ke ɗan rikici da kamfanin su ƙungiyoyin Damben wanda su ƙungiyoyin Dambe ne gidajen Dambe ne za ka samu wasu masu gidajen Dambe dan ba su bane a gaba a cikin hidimai suka ta ɗan kawo mu abin kalubale da naƙasu. Kuma zuwan Dambe Warriors ya kawo alheri a Najeriya. Yaran sun samu abubuwa na ƙaruwa kuma a inganta Dambe. So kuma muna roƙo da a ci gaba da ku jajirce. Ku da kuke tallar Dambe mu a nan muke yi saboda duk wanda ka gani babu abin da zai wuya a ce ba media mai ƙarfi. Kila surukunan za a yi samun wani wanda zai gani a to ba gashi ba na ji an ce wani bature ya je a buɗe gidan Dambe a wani anguwa a can cikin Lagos. Me ya ji hankalinsa? Media ce ana yi yau da gobe. Aliki shi ya ce ma ma ya samu 'yan kallo ba yana nuna wa live ne. To dole abun yana tare da zai ɗaukaka amma sai kun jajirce. 'Yan jarida kun fi kowa ƙarfi kuma farauta labarai akan a tallata Dambe ya zama wani abu. Ganta kasan kowa da nashi. Wa kuke so ɓangaren kudu ko arewa? A to ai kai zaka zaɓa akwai kudu na arewa. Gurmada
to shi zan ma na gudu ma da shi zan mai na kudu. Kaga yanzu kamar bago alkansila ko bai so ya dambe ba, in muka da sun irin nasu hikimomin bai yi ba, ni na san channel inda zan latsa mai da ko in na zo zan ce gaishe ka dan kwanan mariga, gaishe ka dan mutanen bangi, gaishe ka kambari, yaƙi ya kama ka, in za a yi a yi, in ba za a yi ba a fasa, gaishe ka dan kwanan mariga, gaishe ka dan mutanen bangi. In nemi haka zai damban ko da zai faɗi. Kamar daga bangaren Jamus idan na so a yi damban, kamar ko ina so aljanin bagon Nasarawa ya dambe, ni ya san channel inda zan latsa, zan ce gaishe ka dan mutanen koko, gaba za mu ce cikin gurmada, gaishe ka na Aminu Kaura Goje, gwangwalan hawan mai ila, wai za a yi ne ko an fasa ne, da gudu gara fadi na Aminu Kaura Goje, gaishe ka na zafi baban Garba, in za ka yi mai tsoron ya faɗi baya gwaninta, wanda bai gani bai sauko, to inda mai haka zai yi damban. Na alheri ko na shari? To, gaskiya suna da yawa. Babban ce ta nasara ce na samu. Kamar yadda nake gaya maka lokacin da aka zo aka gina kamfanin nan, akwai African Warriors, akwai Dambe Warriors. Aminu Goje yana da Dambe Warriors. Shi kuma lokacin Ema sun riga sai kwantar da jihar Kano, African Warriors. Sai suka diba suka ga yadda damben mai ke trending na Katsina, suka ce za zo a yi damben nan na Dambe Warriors a jihar Katsina. Sai aka ce musu Katsina babu tsaro, damben ma ba zai yi ba. Su kuma suna kallon yadda damben namu yake trending. Ka san mu ba alfahari ba, in muna yi za a yi aiki, za a yi combating. In na ga dama ma yaro zai fara dambe yau, ka shekara 10 kana yi, ba za ka iya kashe shi ba. Ba asiri ba ne, ba za mu samu yanzu muna ba shi tagar ga yadda zai yi. In kuma muka so a minti kaɗan wasan zai ƙare, wani zai faɗi. Sai aka ce Katsina babu tsaro, su kuma suna so su zo. Abinda na ji daɗi, akwai Maxwell kawai darar matun daga shi Ingila ya zo ya London Lagos, daga Lagos ya hau jirgi ya zo Katsina, ya samo mopol ya zo ya diba gidan dambe, ya ce mu suna so su zo su dambe a jihar Katsina, an ce ba tsaro. Na ce dinnan wurin kashe mu aka yi. Ana na Allah zai tabbatar da al'amarin shi. Akwai Luke Leonard, wani bature da ya zo daga Ingila, suka kawo shi nan jihar Katsina. Da ya zo idan ba a jihar Katsina ma, sai da ta kai da mu da shi wanda suka kawo shi agent din ba mu san inda yake ba. Ashe yana tare da yan damban, shi da su coronavirus, inda suke kwana da abin da suke ci da inda suke zuwa da inda suke fira da inda suke wanka da inda suke nemo magani, wallahi da sai da ya bi su. Ba ni manta nan bayan layin mu na ji wani malami ya ce wani dan dambe ya zo bature nan, shi da coronavirus ya ce a mai adda, ga inda ma ya mai rubutu ne ya bashi shi. Su kuma hankali ya tashi ba a ga baturen nan ba, ana zagatar da shi can bakin Abuja Gate inda yan dambe ke zama, ce no shi wanzu rayuwa ke ta wa'annan, kuje in wani abu zai same shi ya bai samu wannan ba. Sai da kai wajen sati ɗaya a jihar Katsina, kuma ya zo ya dambe da shagoyi da ɗanzuri. To sannan kuma sai aka dawo da hankali, ya za a zo a kawo wannan African Warriors a Katsina. Unfortunately kuma Allah ya taimake mu muna yi, kawai sai Dambe Warriors suka zo. So kaga wannan abun ba zan iya manta da shi ba abada. An yi hasada, kuma hasadan ya zo ya zama nasara. Taimako ne na Allah. To alhamdulillah, yara masu tasowa mu dai muna ba su shawara akan abu guda 3, wanda wannan hanyoyi su ne muka bi, wanda Allah ya kawo mu nan inda muke. Ni na zauna da mutane da dama, kaga dambe ni na fara shi tun 99 nake yin dambe, kuma 2010 na bari, kuma Allah sa muka tsinci kanmu a cikin jagororin dambe, kuma shigan mu ciki tana cikin abin da ya kawo canje-canje, ya sauya damben, har muke kokarin mu zamanantar da shi. Saboda idan ka lura duk wani wasa babu wanda bai zama an zamanantar da shi ba, an yi upgrading din shi in ba damben ba. Ta yaya? Sai mun tsaya mun gane cewa kullum dan dambe yana da yanci, sannan kuma ya sani shi mutumin kirki ne, kuma